ba, bayan a gidanka kai ma baka kula da naka iyalin ba. Mace na magana a gaban namiji tana murmushi tana dariya, namiji ya bata rai, ta rasa menene za ta yi don ta sanya ka cikin farin ciki. Wani zubin ka rika shan ƙanshi kana wani abu, ita mace tana so idan ta yi abu a gaya mata. Yana ɗaya kuma cikin ɗabi'ar da mace ba ta so shi ne a yi mata ihu a cikin mutane ko a daka mata tsawa. Da za ka kira mace cikin mutunci da yakana ka gaya mata wannan abun da na ce ba na so, kar ki bari ba fara haka da ke, gobe ka maimaita ba gajiya za ka yi ba, domin dama tarbiyyar ta aka baka. Kuma iya mace tana da wata ɗabi'a da kowane namiji ya kamata a ce ya kiyaye. Ba ko da yaushe bace za ka sanya mace abu ta yi kuma a lokacin ta yi shi, ba kowanne ba ne. Idan ka tashi za ka fita wannan remote ɗin yana wurin, idan na tafi ki ɗauke remote ɗin nan a wurin nan, to tana da buƙatar idan ka yi nisa ka kira ta, kin ko ɗauke wannan abin da na ce ki ɗauke, in ba ka ba kana iya dawowa ka tarar da abin a wurin, to baka tuna mata ba. Wani namijin kuma yana ganin ai to tun da dama soyayyar da zai nuna ya nuna da idan ya same ki, to tun da kin shigo cikin gidan kuma kin zama takalmi wanda za a sa kafa a taka. Wallahi wannan kuskure ne babba. Allah subhanahu ta'ala ya ɗora haƙƙi a kanka kamar da ya ɗora haƙƙi a kanta. Mace ta zauna a gida, ka hana ta fita, ta killace kanta, wanda Allah ya ce kai ka fita ko ina, ka je kasuwa, ka yi tafiya, ka yi kasuwanci, ka yi komai, ka kalli mutane a waje, kai nishaɗi. Kai idan ka dawo kai ne nishaɗinta. Me zai sa ba za ka tausaya mata, ka rangwanta mata, kai mata nishaɗi ba? Duk da Allah ya sani akwai mata 'yan iska wanda in sun samu mazaje da ƙwarai ɗin to su ma tantirai ne, suna da wannan daman na juya mazaje.